أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barkamu da dawowa ci gaba karatu mu na littafin Zuhurus Sunna fi Riyadul Akhlaq. Idan ba a manta ba yanzu muna nan akan babin da yake bayani game da ainihin haƙƙin mata akan mijinta, kuma za mu shiga babin hadisi na biyu inda yake cewa al-hadisu thani, hadisi na biyu, an Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha Allah ya kara mata da take cewa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yakunu fi mihnati ahlihi. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana taya iyalinsa aikace-aikacen gida. Wato yanda manzon Allah yake gida bai da hidima da yawa sai zo ya taya su ayyukan gida. Fa idza sami'a al-adhana, idan manzon Allah ji kiran sallah kharaja sai ya fita domin ya bada sallah. Rawahu al-Bukhari wato wannan hadisi. Wato wannan hadisi ne mai matukar muhimmanci kuma wanda zai zama ƙudwa gare mu. A sharhin a takaice yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam kana yusaidu zawjatihi fi a'malil manzili. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana taimakon iyalansa a ayyuka nan da can na gida. Walam yakun ya'nif min al-khidma, manzon Allah baya kyamar ta iyalansa aikin gida. Wa huwa qudwatun fi husnil mu'ashara, kuma shi manzon Allah abun koyi ne a wajen mu wajen koyan kyakkyawan mu'amala tsakanin mata da miji. Da haka kuma yake nan ashe taya mace aiki ba kaskanci bane, ba ya da girma bane, domin ga wanda yafi kowa girma da matsayi shalilan Allah yana taya iyalansa aiki nan da can. Hasali ma wani abu ne da ke ƙara ƙulla soyayya tsakanin mata da miji. Sai dai kuma su matan kar su ɗauka don mai gida taya su aiki sun isa ne, ko kuma tilasci ne, ko kuma sun fi ƙarfinsa. A'a, nuna soyayya ne. Hakan ya kamata ya zama su kansu su ɗauki abin da matuƙar muhimmanci, su nuna jin daɗinsu da farin cikinsu akan wannan wato taya su aiki da shi mai gida yayi. Fa'idojin hadisi ma da ce at-ta'awun bayna az-zawjayn sababun fi taqwiyatul alaqa. Fa'idojin da zamu samu wannan hadisin kenan, wato taimakekeniya tsakanin mata da miji dalilin da ke ƙarfafa danƙon soyayya da alaƙar zamantakewa tsakanin mata da mijinta. Fa'ida ta biyu shine musharikatiz zawj fi shu'unil bait laysat naqsan bal kamal. Taya mace ko kuma iyali ayyukan gida wannan ba tawaya bace. Malai ke cewa hasali ma wannan cikar zati ne na ɗa namiji, domin ka nuna matarka ta isa, tana da capacity, kuma ka nuna ainihin irin ƙaunar da ainihin kake mata. So ba ya da girma bane don ka taya matarka aiki, ga wanda yafi kowa girma da matsayi ma yana taya iyalansa aikin gida. Fa'ida ta gaba shine ar-rasul huwa al-qudwatu fi tawadhihi wa husni khuluqihi ma ahlihi. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamata ya zama abun koyi wajen mai rashin girman kansa da kuma kyautata mu'amala da ainihin kyakkyawar ɗabi'a a tare da iyalansa. So mun sani dama manzon Allah mutum ne mara ɗagawa, mara girman kai, mai kyakkyawan mu'amala. To kada ka zama mai kyakkyawan mu'amala a waje, amma kuma a gidanka ka zama zaki ko damusa. Kana shigowa daga zo da kai gyaran murya ko ya shiga taitayinsa. Wannan ba burgewa bane, ba jarumta bane. A ya zama idan ka dawo gida, 'ya'ya da iyali suna haba-haba, suna murna, sun kosa ka dawo, yayin da kai tafiya su ji kaman wato duk garin ba kowa. Saboda mai so da kyakkyawar alaka da kyakkyawar mu'amala da kuma ainihin iya zamantakewa da kake da shi tsakaninka da kai da su. Sannan mun sani kyautata mu'amala tsakaninka da kai da iyalinka shine na farko, sannan kuma da ainihin wato sauran al'umma. Allah ya samu dace. Abinda muka fara daidai Allah ya ba mu ladan shi, kuskure kuma Allah ya fi mana ya gafarta mana gabaki daya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.